yau duk duniya babu wani mutum tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya wanda ya kai annabi Muhammad, babu shi. Kuma a yau a duk duniya ba wanda yake da mabiya irin annabi Muhammad. Kuma yau a duk duniya babu wanda in aka taba shi kiyama za ta iya tsayuwa yanzu irin annabi Muhammad. Amma ga yanda ya rayu a duniya na shekara 63, ga yanda ya rayu a duniya na yau akwai gobe babu, ga yanda ya rayu a duniya na cikin magauta da makiya da mahasada, ga yanda ya rayu a duniya. To duka waɗannan, wannan shine annabi Muhammadu. To ni kuma niwa ne, ni kuma dan musiba ya same ni niwa, dan kaza ya same ni niwa, dan kaza ya same ni niwa, sai kaga ba komai bane. Sharaf, wallahi sharaf a ce wani jarrabawa ya same ka, ka tuna da manzon Allah shine masdarin da in dai kai mumini ne ka tuna da cewa annabi shine me kaza me kaza me kaza me kaza me kaza me kaza. Allah ya kara ma manzon Allah wasila da fadila, Allah ya saka mu cikin cetonsa albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga karshe kamar yadda muka saba ba da addu'a, insha Allah za mu ba da addu'a yau in Allah ya yarda.